Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa. A cikin shirin yau za mu yi karatu a cikin littafin Ezekiel Sura 14 da 15. Mu je sannu a hankali. Ga shi abin da ya ce, waɗansu dattawa na Isra'ila suka zo wurina, suka zauna a gabana. Sai Ubangiji ya yi magana da ni ya ce, ɗan mutum, waɗannan mutane sun sa zukatansu ga bin gumaka, sun sa abin tuntuɓe a gabansu. Zan fa yarda su yi tambaya wurina? Sai ka faɗa musu cewa Ubangiji Allah ya ce, duk mutumin Isra'ila wanda ya manne wa gumaka, ya sa abin tuntuɓe a gabansa, sa'annan kuma ya zo wurin annabi, ni Ubangiji zan saka masa gwargwadon yawan gumakansa, domin in kama zukatan mutanen Isra'ila waɗanda suka zama baƙi a gare ni saboda gumakansu. Domin haka ka ce wa mutanen Isra'ila, Ubangiji ya ce ku tuba, ku rabu da gumakanku da abubuwanku na banƙyama, gama duk wanda yake na Isra'ila da dukkan baƙin da suke bakunta cikin Isra'ila, wanda ya rabu da ni, ya manne wa gumakansa, ya sa abin tuntuɓe a gabansa, sa'annan ya zo yana roƙona a wurin annabi, ni Ubangiji zan saka masa. Zan yi gaba da mutumin nan, zan sa ya zama abin nuni da abin ƙarin magana, in datse shi daga cikin mutanena. Za ku kuwa sani ni ne Ubangiji. Idan aka ruɗi annabin har ya yi magana, ni Ubangiji, ni ne na rinjaye shi. Zan miƙa hannuna gaba da shi, zan hallaka shi daga cikin mutanena Isra'ila. Za su ɗauki alhakin hukuncinsu, wato hukuncin annabi, da hukuncin mai yin roƙonsa duk ɗaya ne, don kada mutanen Isra'ila su ƙara rabuwa da ni, ko kuma su ƙara ƙazantar da kansu ta wurin laifofinsu, amma za su zama mutanena, ni kuwa in zama Allahnsu. Ni Ubangiji Allah na faɗa. Ubangiji ya yi magana da ni ya ce, ɗan mutum, sa'ad da wata ƙasa ta yi mini laifi na rashin aminci, ni kuwa na miƙa hannuna gaba da ita, na toshe hanyar abincinta, na aika mata da yunwa, na kashe mata mutum duk da dabba, ko da Nuhu da Daniyel da Ayuba suna cikinta. Rayukansu ne kaɗai za su ceta saboda adalcinsu, ni Ubangiji na faɗa. Idan na sa namomin jeji su ratsa cikin ƙasar, su lalatar da ita har ta zama kufai, yadda mutum ba zai iya ratsawa ta cikinta ba saboda namomin jeji, ko da mutum 3 ɗin nan suna cikinta, ni Ubangiji Allah na rantse da zatina, ba za su ceci ‘ya'ya mata ko ‘ya'ya maza ba, su ne kaɗai za su tsira, amma ƙasa za ta zama kufai. Idan kuwa na jawo wa ƙasar takobi, na ce bari takobi ya ratse ƙasar har na kashe mata mutum duk da dabba, ko da mutum 3 ɗin nan suna cikinta, ni Ubangiji Allah na rantse da zatina, ba za su ceci ‘ya'ya mata ko ‘ya'ya maza ba, su kaɗai za su tsira. Ko kuma na aika da annoba a ƙasar, na kashe mutum duk da dabba da fushina, ko da Nuhu da Daniyel da Ayuba suna cikinta, ni Ubangiji Allah na rantse da zatina, ba za su ceci ‘ya'ya mata ko ‘ya'ya maza ba, rayukansu ne kaɗai za su ceta saboda adalcinsu. Ni Ubangiji Allah na ce, balle fa sa'ad da na aika wa Urushalima da hukuntaina guda 4 masu zafi, wato takobi da yunwa da mugayen namomin jeji da annoba, don in kashe mutum duk da dabba. Idan kuwa waɗansu sun wanzu daga cikinta suka fita da ‘ya'yansu mata da maza zuwa wurinta, za ka ga halinsu da ayyukansu, za ka tabbata masifar da na aukar wa Urushalima ba kawai ba ne. Bisa ga halinsu da ayyukansu za ka gane abin da na yi musu ba kawai ba ne, ni Ubangiji na faɗa.
Ubangiji ya yi magana da ni ya ce, ɗan mutum, da me itacen kurangar inabi ya fi wani itace? Da me reshen kurangar inabi ya fi wani reshen itace da yake a kurmi? Za a sami itace a cikin kuranga a yi aiki da shi, ko kuwa mutane za su iya samun maratayi a cikinta don su rataya kaya? Ga shi akan sa ta a wuta, sa'ad da wutar ta cinye kanta da gindinta, tsakiyarta kuma ta babbake, tana da amfani don yin wani aiki kuma? Ga shi ma lokacin da take cikakkiya ba ta da wani amfani, balle bayan da wuta ta babbake ta, za a iya yin amfani da ita? Domin haka ni Ubangiji Allah na ce, kamar itacen kurangan inabi a cikin itatuwan kurmi, wadda na sa ya zama itacen wuta, haka zan sa mazaunan Urushalima su zama. Zan yi gaba da su, ko da yake sun tsere wa wuta, duk da haka wuta za ta cinye su. Za ku sani ni ne Ubangiji sa'ad da na tashi yin gaba da su. Zan sa ƙasar ta zama kufai domin sun yi rashin aminci, ni Ubangiji Allah na faɗa. To jama'a, wannan shi ne ƙarshen karatunmu na yau. Idan Ubangiji bai bayyana ba, za mu ci gaba a gobe. Kamar kullum, ni ne naku Lami Wando a gonar Almasihu, ina cewa mu huta lafiya.